sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyoyin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa nan channel mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, ina roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun dora. Labarin da muka zo muku da shi a yau, fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Zainab Indomie, wacce tauraruwar ta ke haskawa har yanzu. Zainab Indomie ta ƙaryata labarin da ake yaɗawa cewa an yanke mata ƙafa. Sanarwar da ta wallafa a shafinta na sada zumunta na Instagram ta ce hoton da ake yaɗawa da ƙafa ɗaya na wani fim ne da ta yi mai suna Diyar Makaho. Jarumar ta yi roƙo da masu yi mata wannan mummunan fata a rayuwa su daina. Sannan ta ƙara da cewa ibtila'in rayuwa na iya faɗawa kan kuwa, amma ba a rinƙa yi mata ƙage ba. A baya-bayan nan dai ana ta yaɗa hotunan jarumar da ƙafa ɗaya a yanke, a kuma zaune a gadon asibiti a dandalin sada zumunta kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp da dai sauransu. Yayin da muhawara na intanet da kuma WhatsApp ya kasance akan jarumar, yadda ake danganta ta da abin da ya same ta ga sakamakon Ubangiji na abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Jarumar da ta ƙara da cewa duk wannan labarin ƙarya ne, don Allah masu yi su daina. A yayin da ta faɗa wa duniya gaskiyar al'amarin kan abubuwan da suka same ta a rayuwarta, yayin da ta bayyana wa duniya kan cewa a baya na gamu da wata jinya wadda hakan ya sa masoyana suka rasa ni lokaci ɗaya, yayin da na koma wani gari da ke kusa da babban birnin Najeriya Abuja na yi jinyar, amma yanzu alhamdulillah da ƙarshe ina ƙara neman alfarma a wurin ku don Allah ku daina yaɗa labaran ƙarya kan cewa an yanke min ƙafa. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka mai suna Hausa Top News. Mun gode, kasance da mu a kullum.